nagira barka da wuni barka ne yau hari cikin karan ka cire wannan molin da za a yi na Annabi Muhammad na zagaye to muna hari ciki da zagaye wa bishir da zagaye wa haiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa ga mallaka da aka wara lahira masha Allah to daga cire a matsayin ku na manya daga cire da wannan sha'anin ne kun ka fuskanta daga cire ci gaban wannan molin da ake yi wannan zaman tasar shi da yadda aka wara lahira Allah ya sa ga lahira to amin Allah kuma ya nuna mana to amin mun gode ubangiji Allah ya saka da gari kuma muna roƙon Allah wannan modelin da ake yi na duk shekara Allah ya sa duk shekara in mutum miliyan sun taho ga shekara mutum baddi mutum miliyan dubu miliyan dubu amin kaga wannan abin sannan an ka fara cikin garin Kambayo gashi yadda duniya take muradin tana kallon irin wannan abin mu ma gashi yanzu Allah ya kai mu ana dauka wayannan abin ana aza kafofin labaru na cikin garin Kamba yau shekara 10 kenan ubangiji Allah ya sa mu dace kuma Allah ya mai da kowa gidaje ne lafiya kuma Allah ya sa wayannan yan committee muna son mu ci gaba da roƙa muna Allah ubangiji Allah ya ba su ikon dakatar da kowa ga masallacin sun ka aje shi mun gode Allah ya saka dalili Assalamu alaikum. Kawo jama'a muna gaishe ku kuma mun gode da irin jajircewa da irin goyon bayan da kuka ba wannan abin na molin da Muhammadu amma ni yau hori cikin ku danga cire wannan molin da ake yi na shekara da shekara. Bari cikin mu baya misaltuwa. Gaskiya. Yasa muka ce baya misaltuwa. Saboda duk abin da aka ce sallallahu alaihi wasallam farin cikin da zaka yi sai dai ka wanda amma ba za ki gaskiya amma muna farin ciki sosai da sosai farin ciki matuka gaya la nuridu shay'an illa rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mawdud sama da kasa da sama ko ina wannan watan sai ya kare kowa yana ta hali'a ta hali'a rabi'i ومن هات الشفيعي ومن هات البديعي أبدي بها محمد صلى الله عليه وسلم سبو دهكا ودنجا هنا تاردا سويا كما زل الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ما تو وندك يا سمى ذو الله يكون بقول يسوله ومن وند شجاع بعدم كل ما سول يومي يومي فارن تشين أنوار النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن فاتر ولا يكون رحمة سبيك وشنا يمك إلوا شنا نعم مك سيرة أمينتي كما يدفعني نعم سيرة أمينتي sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya kafka Allah ya kafka muna fatan ai wannan abu lafiya a kare lafiya da wata rasulullah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa salaam alaikum salaam ba ta kare saboda rana fa mai ciki gaskiya dama mai madama ce na ce muna ya mai ibda rabba fi arsaka Allahu akbar zalika mu'jizat muhammad Allahu akbar kuma haka mulla annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta kare ba ko yaushe na haga wani abu wanda ka gani gaskiya zamani zai tatowa kuma kowane zamani zai zo da annabi zai zo gaskiya bai canzawa in ma wani abu na canzawa to annabi bai canzawa gaskiya amma Allah ya yi shi ne da ya gode halitta sannan kuma ya yi shi zaɓaɓɓe a wurin Allah saboda haka alhamdulillah muna farai da Allah sabu cikin masu farin ciki da waga rana muna godiya da Allah da ya sabu cikin masu shawa ga irin wannan lamari ubangiji Allah ya taimaki duk wanda suka sa hannu cikin wannan kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa yi Allah ya ƙara musu hankulin shirye-shirye saboda shirya abubuwa irin wanda sai an yi hankuli da haɗin kai ma da aka samu wurin yin wanga abu duk wasu abubuwa na alama nasara kuma Allah ya karɓi ayyukan mu baki ɗaya da mu da ku Allah ya saka na rini nagode kwarai to jama'a kun ji abin da yan uwan zaman ku sun ka ce muna son ku dan sa muna addu'a saboda mu samu ƙarin ci gaba da ta da wannan molidi Allah ya gode ba ga Allah ne mu same shi